Watan a duniya babu wata ƙasa da shugaban ƙasar Amerika ke jin tsoronta har ruwan cikinsa kaɗawa yake idan ya ji wannan ƙasan kamar ƙasan Iran. A lokacin da aka je taro Turkey, shugaban ƙasar Amerika ya halatta wannan taron fa, amma kuma ɓoye sa aka yi a cikin wani durowa inda ake saka abinci a cikin wani ƙaramin jirgi na sojoji kenan. A inda ya fita daga cikin ainihin jirginsa na Air Force One ya koma cikin wannan ɗan ƙaramin jirgin aka ɗauke sa a cikin wani akwati na abinci aka ɓoye sa. Wannan shine hoton bidiyon lokacin da aka ɗauko sa, lokacin da ya ɓoye aka shiga aka sa shi a cikin wannan aka fita da shi ba don komai ba saboda yana ɓoye ma Iran baya so Iran ta gane ainihin jirgin da yake ciki saboda alwashin da ƙasar Iran ta ɗauka cewa sai ta ga bayansa. Wannan dalilin yasa ya yi ɓadda kama ya ɓadda sawu da kar Iran ta gane ainihin sahihin jirgin da yake ciki, ya ɓoye a cikin wannan jirgin aka je wannan taron a inda ya fito a cikin ainihin babban jirgin Air Force One. A lokacin da ya tsaya a bakin wannan jirgin ya tsaya ya yi speech ɗinsa bayan ya gama maganarsa da ya shiga cikin wannan jirgin ya ɓoye a cikin wannan akwatin abincin sai aka fitar da shi. Kun ga kenan magana da ya fito ya yi kafin ya shiga cikin wannan jirgin ɓadda kama ne saboda kowa ya san yana cikin wannan jirgin, amma sai ya ɓoye sai aka fitar da shi a wannan jirgin aka sa shi a wancan jirgin saboda tsoron kar Iran ta kai hari a cikin jirgin da ya ce domin ta hallaka sa, sakamakon ta ɗan alwashi ta ce sai ta ga bayansa shi da Benjamin Netanyahu, kuma ya tabbata cewa barazanar Iran da gaske saboda Iran bata taɓa cewa za ta yi musu abu ba bata yi ba sakamakon ba ta jin tsoron su. Wannan dalilin yasa aka ce waye wata ƙasa ne a duniya ta taɓa sa shugaban ƙasar Amerika ya ɓoye a cikin akwatin abinci a duk duniya? Ku gaya mun idan akwai wata ƙasa da ta taɓa wannan abun, kuma ku gaya mun akwai ƙasar da za ta iya sa shi ya ɓoye haka in ba ƙasar Iran ba. Kamar yadda kuke gani ɗaya daga cikin yarana wanda na buɗe mawa account, ɗaya daga cikin su yau ɗin nan ya kai followers 10,000, inda kuke ganin gurin ya fito min sallama ya ce mu oga na kai followers 10,000, na ce mashi congratulations, abin da ya rage maka saura ka yi applying ɗin monetization kenan. Ya ce ya za a yi, kuma na yi guiding ɗinsa kamar yadda kuke gani ga shi na stage na farko da ya kai. Bayan ya kai stage na farko na ƙara ce masa ya yi danna joining ɗin nan, ya yi joining. Kuna gani sun ce masa daga nan zuwa 14 ga wannan watan August ɗin nan za su tura masa message in sun yi accepting din monetization ɗinsa kenan. Na ce masa ya kwantar da hankalinsa ba ma ya kai ba zai ma kai wannan lokacin ba, inan da kwana ɗaya ko biyu za su ba shi reply za su yi accepting din monetization ɗinsa. Me ya rage masa daga nan gurin sai dai kuma dukkan wani bidiyo da ya yi ya dinga kashe ɗin kuɗinsa. Daga nan gurin za a buɗe masa hanyoyin samun kuɗinsa gaba ɗaya. Shi yasa nake gaya muku ga wa'anda nake gaya muku ku buɗe abin nan kun ɗauka wasa ne, kuna jira sai gobe sai jibi sai gata sai wani lokaci. Kuna ganin da mutane suke buɗewa kuma suna tsallakewa kuma suna fara tara kuɗaɗensu. Da a ce kai ma ka buɗe a lokacin da ya kamata, kai ma da ka kai lokacin monetization.